Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyon zan muku cikakken bayani da kuma yadda mutum zai ya gyara WhatsApp din da aka taɓa masa banin. Dan uwa ya kamata ka tsaya ka kalli wannan sirrin daga farko har ƙarshen wannan bidiyon. Idan ka koyi yadda ake yi, na tabbatar za a yi banin din WhatsApp din wani a kusa da kai ko kuma 'yan uwanka da dai sauran waɗanda kuke zama da su. Idan ka san wannan sirrin, na tabbatar za ka iya gyara wa mutum WhatsApp ɗinsa ba tare da sha wahala ba. Barka da shigowa wannan tasha ta binadamtech na YouTube channel. Idan wannan ne farkon shigowa bidiyon nan, ka danna wani alamar subscribing sannan ka danna alamar da zarar an ɗora sabon shiri mai amfani za a sanar maka. Dalilan da suke jawowa WhatsApp su banin account din mutum a manhajar su ta WhatsApp suna da yawa. WhatsApp suna banin account din mutum da zarar sun kama ka da tsallaka musu dokokinsu, ma'ana terms and conditions. Yawancin mutane suna amfani da WhatsApp amma ba san dalilan da yasa ake banin na account ɗinsu ba ko kuma ake tsaye da su daga WhatsApp. A yanzu zan faɗa muku dalilai guda uku masu ƙarfi wanda ya kamata a ce mutum ya kula da su a lokacin da yake amfani da WhatsApp ɗinsa. Dalili na farko shine using unofficial WhatsApp, wanda a yanzu na tabbatar mutane da yawa wanda suke kallo na ma suna amfani da maybe GB WhatsApp, WhatsApp Plus da kuma sauran Gold WhatsApp da sauran unofficial WhatsApp. So unofficial WhatsApp yana ɗaya daga cikin dalilai da yasa WhatsApp kana cikin amfani da su sai ka ga an yi banin ɗinka ba tare da kayi wani laifi ba. So wannan shine laifin da ka aikata. GB WhatsApp, WhatsApp Plus da kuma Gold WhatsApp is unofficial WhatsApp. WhatsApp ba su ba da dama amfani da wannan manhaja ba. So definitely idan kana so kai amfani da WhatsApp cikin kwanciyar hankali ba tare da sun yi banin ɗinka ba, so ya kamata ka nemo WhatsApp Messenger ko kuma WhatsApp Business. Sai abu na biyu kuma shine sending spam message ko kuma bulk message. Za ka iya market din duka content ɗinka da kuma waɗanda suke cikin group ka tura musu wani saƙo wanda WhatsApp ba su yarda da shi ba, ko kuma ya zama unofficial ko kuma ya zama ka tsallaka musu terms and conditions ɗinsu. Da zarar sun noticing wannan issue din, so za su yi banin ɗin account ɗinka ko kuma su tsaye da kai daga amfani da WhatsApp har sai ka yi contacting ɗinsu through WhatsApp. Sai abu na uku kuma za ka iya tura saƙo a cikin WhatsApp, wannan users ɗin da ka tura wa WhatsApp ɗin nan da zarar sun yi noticing abin da kake tura musu ba daidai ba ne ba, za su iya reporting ɗinka zuwa WhatsApp. Da zarar ka tura saƙo a cikin group, mutane ba su yarda da wannan saƙon da ka tura musu ba, so za su iya reporting ɗinka zuwa WhatsApp. So a take WhatsApp za su iya banin ɗinka daga cikin manhajarsu. Ba tare da bata lokaci ba, mu je ku ga bidiyon yadda za ka yi ka gyara WhatsApp ɗin da aka yi maka banin ko kuma aka tsaye da kai due to spam. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda mutum zai gyara WhatsApp ɗinsa wanda aka masa banin ko kuma aka tsaye da shi due to spam. So definitely idan ka ga irin wannan abubuwan, so akwai abubuwan da kake yi a WhatsApp wanda ya shafi kana tura saƙonnin da basu dace ba, ko kuma kana amfani da GB WhatsApp ko Gold WhatsApp ko kuma wani WhatsApp ɗin da ba na kamfanin WhatsApp ba. So dole ne ka kasance kana amfani da WhatsApp Messenger ko kuma WhatsApp Business. Waɗannan WhatsApp ɗin su kaɗai su ne official WhatsApp da ake amfani da su a yanzu. So idan kana ɗaya daga cikin wanda kake amfani da sauran WhatsApp, ya kamata a ce ka guji wannan abubuwa. So idan kaga irin wannan this account cannot be used, so definitely ya kamata kai contacting ɗin WhatsApp domin su gyara maka matsalarka. A wasu lokutan WhatsApp daga ƙasa inda aka sa register new number suna iya sa contact us ko kuma check status. So ya danganta da yanayin banin ɗin account ɗin da suka maka. So wasu kuma suna iya cewa za ka iya zuwa daga Google Play Store ɗinka kai searching WhatsApp Messenger kai uninstalling ɗinsa sannan kuma ka ƙara installing ɗinsa daga baya. So wannan shi ma idan ka ƙara gwada register zai iya taimaka maka sosai wajen dawo da WhatsApp ɗinka. Sai hanyar da kowa ya kamata a ce ya bi idan an yi banin ɗin WhatsApp ɗinka, za ka je kai sacin whatsapp.com. So za ka gan shi ya buɗe maka kamar haka. Da zarar ya buɗe za ka je kai scrolling can ƙasa ka je har can ƙarshe sai ka danna inda aka sa contact us. So da zarar ka yi kilikin wannan contact us zai kai ka inda za ka yi wa WhatsApp direct magana ka musu bayani akan matsalarka da kuma screenshot ɗin abin da ya faru. So kamar yadda kuke gani nan za ka zaɓi ƙasarka, za ka rubuta email address da su iya maka reply, sannan za ka zaɓi category na phone ɗinka, iPhone ce ko kuma Android phone da dai sauran kowane OS. Ok, wajen enter your message ka tabbatar ka yi rubutu mai kyau wanda za su yi maka unblocking ɗin WhatsApp ɗinka. So daga zarar ka zo nan wajen kuma sai ka yi selecting akan send question.
Ok, nan kuma your message ko kuma your question has been sent successful. So daga nan za su iya maka magana ta email ɗinka. Thank you for watching this video. Ga waɗanda suke buƙatar irin waɗannan bidiyoyi za ka iya shiga cikin YouTube kai sacin binadamtech, ka danna mana alamar subscribing sannan ka danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sabon shiri za a sanar maka. Idan kana da buƙatar wata tambaya ko kuma wani abu za ka iya mana magana a cikin comment section. So insha Allah za mu amsa maka tambayarka. Thank you.